kashe masu kwallo. An yazo alkaci ka gani abin da na gaya mana ce ma in yana samun kwallon yaron shi zai ci. Ina kuma an wani horin yaron gacin in yana zuwa nan yi masa ɓanna. Ko ɓanna. a wannan kwallon ta ba ce Lokacin ne Umar ka ga kayan nan. kai uban nan kai Hey!